zo garin duk wanda ya zo daga wata wa ni Kabiru Marahana ta ku bashi dan bura uban kaki kuma jami'an tsaro kuna nan tare da mu idan sun ka bashi kashi ni ku zo ku kama ni nace su. I think there is a lot of lack of imagination. What? Kabiru baya cikin masa koli ta APC ta kasa ni na ciki. Sannan baya cikin dattijan jam'iyya in ana mitin na caucus baya zuwa don ba memba bane. Za mu tabbatar da ita jama'iyyar APC a jihar Zamfara to ta mutu gaba daya. It's all bloody nonsense. I am not happy. Such persons are not looking for solution. Such persons are more or less agents of opposition. In ba mu iya rusa ta a matakin gwamnatin tarayya to muna a jiha za mu karya ta ko mu rusa ta mu rihe har abada. This is a betrayal. He betrayed his people, breach of trust, even criminal conspiracy. Abin da zai ce sai ce Allah